Mata ji gun maza da daure kuma amo kukuri ina kira da sauri kuma kula biya ne ha ku kyale dan magori ku zo muku ne tsari ku rusaya da juyi rawa salan kidana ni ban so in ga kun yi zaune ta kwaso ta tafi wata zane mata ko ba kula biya ne Kyalo masu kushe ku yi zuban adashe a wata ran ku kwashe ribar hakan tanana ku zo mu kwashe taushe girin bikin ga tashe gini na tuka rushe mu guje abin fadin nan waɗansu sun yi cushe noma ake da kwashe abin da ne hasashe waza da furta wannan kiya da hange ku dai na waye waye mata ku kunce zarge ku yi tafiyar ku bige yara ka tuka keke ka gansu sun yi mike ha wannan mu za mu kai taki dan mu kwashi tsirrai shi ke wani dan maciji mai yanayi da gurji da kunnuwa mukan ji wato ne mu kyara shirme mata ku ba ku lafiya ne ni ban ga ku na tarausaya ba ku ban ga ku na ta girgiza ba mata ku ke ta cinye gasa dan na ga tsaron ku yayi rasa ni ba da gudun ku ko da wasa sadaka hanyar ku zale dosa yau halu su bai tuka da dansa mata ku za ku min ne kara kwari na gidi a sa izara iyo yan fa ku min ne kara tasalar ku na zaune kan kujera mata ku fito idan kiɗa ne ki sama ku yi ƙasa sallar rawanne da dama da haule duk kiɗan ne ha a gidan bikin gagane an guwa amur ya zaune na sa kiɗa sun tashi suna tarausayawa iyo ya kuwa haƙa nake wani kausa ta yi jirage Allah shi tsare ni kar na koyi hali na kuna wa ko batoyi da akwai daɗi garin masoyi dan gani farin ciki nake yi masoya na kula ina ne dan ko na yi fushi na gan ku zaune sai na yi fara'a cikin mutane Abubakar Sadiq ku lura ban hasa da ko na ta da kura sam sam ban san bakin ciki ba ban dau hali da yau da raba ba kuma dan ba da kuskurewa ƙarya an shaida ban iya ba kuma ba na za'ida da gaba Allah na rike na zan majarbe mata ji gun maza na daure ku yi hatara da masu gore